تلاوة لسورة العاديات. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا. Ina rantsuwa da dawaki masu gudu suna fitar da kukan ciki, فالموريات قدحا kuma masu ƙyastawa, فالمغيرات صبحا sa'an masu yin hari a lokacin asuba, فأثرن به نقعا sai su motsar da ƙura game da shi, فوسطن به جمعا sai su shiga game da ita a tsakanin jama'ar maƙiya. إن الإنسان لربه لكنود Lalle ne mutum mai tsananin butulci ne ga Ubangijinsa, وإنه على ذلك لشهيد lalle ne shi mai shaida ne a kan laifinsa da haka, وإنه لحب الخير لشديد kuma lalle ne ga dukiya shi mai tsananin so ne. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور Shin baya da sanin lokacin da aka tone abin da yake cikin kaburbura, وحصل ما في الصدور aka bayyana abin da ke cikin zukata? إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Lalle ne Ubangijinsu game da su a ranar nan mai ƙididdigewa ne.